Aisha amarya mai sandaka sai ya dau tabarya sarki a yau za ya kwashi kaya kun Aisha sai ya da amarya Allahu ya nufa mun zo bikin ku ne taron da mun kayo ya sannadin ku ne kidan da na buga na yau domin ku ne duk makiyan ku yau kun sa su tsaye ku ne farin ciki muke yi ango a yanzu ka zan jigo a gidanka yanzu za ta yi zango a yanzu ta fi karfin rogo amarya gunta ka zan jigo rike ta tun da dai an baka a yanzu Aisha ta zama taka yau ana kiranta ne matarka domin iyaye har sun baka sarki zaki je shashaninka amarya Aisha yau dai lokaci yayi kowa yana ta murna kin bar sahun baya insha Allahu sarki zai sauke duk nauyi ku yo zaman lumana makiya su sha haushi amarya gaida warin ango gidanki yanzu zaki zango na sannu zaki zamto mai jego Allah ya baki babban ango ranar farin ciki ai jibi baya buya duk wacce ba ta yi dan Allah ta yi baya amurhu mai uwa bai cin tuwon sagaya biki yake na zaki makiya kuja da baya Abbas ai zango ne ke tambari da kwarya biya amarya bashin ango ku kyala masu bakin rogo ana kiran amarya ga ango ka samu ka ce mata ungo sarki Allah ya baka ba wai da magani ba muna ta addu'a ya Allah ya kara girma da zaman lafiya amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi da girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya da fari zana sa Allah wanda yayi kowa ubangijin da ke yi mana har yayo da dawa da dodubin salati kun Mustafa na kowa rasulu kun ji hasken nan wanda bai da shewa da sanya alihi da sahabbai ba zan cire ba amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya da sayyada Aisha zaki angon amarya kowa ya gan ku ya san shigan ku babu ƙarya ranar farin ciki ne murnar ku ba ta buya Allah ya baka sarki sam karka yau gazawa rike ta gam karka yau sakewa amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya jirgi na so da kauna gashi yayi dagawa amarya lokaci yayi kije ina tunawa rike mijinki gam karki yau sakewa kowa ya ga ku face wallahi zai yabawa daga a hankali amarya lokacin ki ne amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya zo Aisha amarya ga shawara da sauri rike mijinki gam sam karki nuna kure bi capacity ake ce miki dakki na da tsari komai ya saki toyi masa Aisha da sauri da ne amarya na dai ango murna kuke amarya lokaci yayi bikin ku babu ƙarya ga sayyada da sarki zaki hadi na girma sarki zaki ango sayyada Aisha amarya ku hankuri da juna dan Allah ke amarya sirrin ku kun aje a tsakanin ku ke amarya kai kuma sarki zaki sam karka ja da baya kai mata zantuka masu daɗi da ratsa kwanya ku hankuri da juna ni shawara